Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba. Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba. Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba. Abinda zai faru da ni Allah shi ne masani, amma in nai tawakkali shi zai kubutar da ni. Abinda idona bai gani Allah na sanar da shi, tsayuwar nan sai a hankali za ka fahimci zamani. Nema na tare da samu sai in dai haƙuri bai wadace zuciya ba. Zan tafi amma ku tuna da ni, a addu'o'i ku sanya har da ni. Na dawo ku yi so ta sanya na yi wauta, na bada zuciya ba tare da shakka ba. Na imani ke ce hasken rayuwata, ashe lokaci zai nuna gaskiya. Kaddara so ta sanya na yi wuta, na da tauna ce ki fiye da raina. Ko da kin tafi ba zan manta ba, don soyayyarki ta zauna zuciyata. Na sha kuka cikin dare ni kaɗi bai, ina tuna alkawuran da muka yi. Idan wannan cikar da rayuwata, Allah ya bani hadurin jurewa. Ko da soyayya ta rabu da ni, zan ci gaba da dogaro ga Ubangiji. Wata rana farin ciki zai dawo, domin kaddara